Yawwa gashi nan yallaɓai, a wurinsa na sayi filin, daga baya na samu labarin cewa wai ya siyarwa da wannan mutumin filin da ya siyar min. Wannan wani irin cin amana ne? Wannan? To ai in dai wannan mutumin ne ni ma na siyi fili a wurinsa. Amma kowane fili kuke magana? Filin makaufa kusa da wata bishiyar kuka. Jikin gidan mai gari? Shi. To wallahi ya make mu duka. Kamar ya yallaɓai, ni fa ɗauko ka ne ka kama shi, ko ya fito min da fili na ko ya fito min da kuɗi na. Kai ma ya siyar maka fa kace yallaɓai. Na shaidan Allah ku duka ku saurara, da akwai yadda zan sulhunta muku wannan al'amari. Wane irin sulhu? Kai yanzu har kana da bakin magana? Jami'in da muka kawo ya kama ka ashe shi ma ka damfare shi? To wai ma tsaya, wai mutum nawa ka siyarwa da filin ne, Saurara da Allah, kai fa na fara siyarwa da wannan filin. To kai shiru, akwai yadda zan sulhunta muku wannan al'amarin cikin sauki. Ban gane ba, ta yaya? Kai ka saurara, kai fa na fara siyarwa da filin, kuma kuɗin da na siyar maka da filin bai kai kuɗin rabin da suka siya ba. Ta yaya zan siyar maka da fili shekara 4 ko ƙwayar yashi baka kawo ba, ballanta na bulo da za a haƙa foundation? To ina ruwanka da yadda zan da fili na? Kai ka nemo min kuɗin da na sayi filin? Ina ruwanka? Ba sai mutum ya samu kuɗi ba sannan zai fara gini? Ƙarya kake, a nan Kano idan mutum ya sayi fili yayi shekara da shekaru bai yi komai a filin ba, to ya zama mallakin gwamnati. Kai fa kes ɗinka babban kes ne. Na farko ka damfari babban jami'in ɗan sanda, ka damfari waɗannan bayan Allah, kuma ka yi wa jihar Kano ƙarya. Ai dole mu tafi station. Kai yau ka shiga uku. Amma kai ba ƙaramin macuci ba ne kuma azzalumi. Ta yaya za ka siyarwa da mutane 3 fili ɗaya? Wannan wani irin zalunci ne? Na duk ku kwantar da hankalinku, akwai yadda zan sulhunta muku wannan al'amarin. Ta yaya za ka sulhunta? Ta yaya? Kun san me? Ku ukun nan kawai ku gina ɗaki ɗai-ɗai. Allah ya kiyaye. Kai Umar, ɗakin ka zai fi nasu girma tunda kuɗinka ya fi nasu yawa. Kai sai kana biya muku kuɗin wuta. Kai presido kana biya muku kuɗin ruwa. Kai kuma yallaɓai sai kana biya muku kuɗin shara. Kun tashi yin ginin ku min magana. ba a gaya wa ɗan yau. Kun ga yallaɓai, ni ma fa na san haƙƙina a matsayina na ɗan ƙasa. Kuma kun san hukuncin ɗaukar doka a wato ainihin ku rubuta mana subscribe, sannan ku danna mana wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Mun gode.